Mai da na ce tambayoyi ne muke da su rukuni bangare biyar. Akwai bangaren wanda suka shafi gurguntaka, akwai bangaren wanda suka shafi makanta, sai kuma bangaren wanda suka shafi kurumta, sai kuma bangaren kuturta, sai bangaren masu taɓin hankali. To idan ka kira sai ka zaɓi wani bangare za a karanta ma tambaya. In ka zaɓi bangaren sai mu karanta maka akwai tambaya daga kaza zuwa kaza, sai mu ainihin a karanto lambar da maza za su same mu karanto kafin karanto ta mata. To mazan za su kira mu ne a 0906 65 14 3699. Maza za su kira mu a 0906 65 14 3699. Sai kuma mata za su kira mu a 0814 5 68 73 mata za su kira mu a 0814 5 68 sai 7335 ita ce lambar da mata za su kira mu. Da fatan kowa zai tsaya a layin da aka ware domin shi, wato banda ratsi kenan. Ta mutum na farko. Hello? Wa alaikum salam. Ya aiki da godiya. Ka rage akwatin talabijin ko rediyo. To jama'a ga mu nan tare da su. ya makaho. Malam Yahaya Makaho. To. Ina masa barka da zuwa da wajen wannan taro na. To suna godiya sosai. Na'am. Da wa muke magana daga ina? Kuna magana da Sagiro Ugwandosa. To Sagiro Ugwandosa. To maji daɗin Salunga, zaɓi tambaya. A ba ni tambaya ta wajen makanta. To ta bangaren da suka shafi abin to tambaya daga 1 zuwa 10 daga 1 zuwa 10 tambaya ta nawa za a karanta ma? To wai idan ba wuce ce lafiya lafiya me karshen wannan karin maganas? Idan ba wuce ce lafiya lafiya ba? Lafiya. Na dangana ta da ya gare su daga Malam Yahaya. To daga Malam Yahaya ko? Ta yana jinka. To tambaya ta farko da ka dauka idan ba wuce ce lafiya lafiya amsar wai zabi sun gama kaho. Kaga ma'ana ba zai musu komai ba abin da zai musu kenan. Ai dama suka yi tunanin wanda yake da ido shine zai kawo musu hari ko ya zo musu ya kama su. Ga kuma Malam Yahaya da sancin naman zabo. Da sancin naman zabo ko ranka. Ko Malam Yahaya? Ai ya fi kowane nama zaki. To kaji ko kaga zabo ya ce dai da gasken da yake mu. To bari mu je ga wannan. Hello? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ina muku fatan alkhairi. To barka da shigowa. Kuma muna miki. Ummi da Tawaro daga Kasa. To Ummi da Tawaro to wani bangare za a karanta miki karin magana? A bani ta magantan. To ke ma dai to daga 2 ne zuwa 11 yanzu wacce za a karanta miki? A bani ta biyu. Tambaya ta 2? To tambaya ta 2 in aka yi aiki da hankali ko in ce a wani yanayin kaulin zancen a wani bangaren yakan zama da matsala amma a wani bangaren kuma yana da kyau. Wai Bahaushe ne ce haka na fi so. Me karashen? wato shine amsan. To shi kenan wannan ina ga ranka ya dade ya kamata ya ba mu amsa ko yake kaga a wani bangaren haka na fi so a wani kaulin a wani zancen akan alakanta ta tsakanin uwa da yaro amma shi yaron makaho ne to amma a wani zancen kuma idan ba wuce ce wai haka na fi so an ce da ainihin mai laluran makanta je ka gani ya ce amin ba ya ce amin haka na fi so yau ya ce amin haka na fi so to an ce kaga amma kamar yadda na ce idan aka yi aiki da tunani ko in ce aiki da hankali a cikin yanayin zancen idan mutum mai gani ne aka ce mishi je ka gani ai kaga wannan ka gani mummunan magana ce amma shi wanda dama ba ganin yake ban aka ce mishi je ka gani abin da yake so kenan sai ya ce amin sai ya ce amin haka na fi so haka na fi so to mu je nan sarauta to bari mu ji hello wa alaikum salam. To Bello na mago daga ina kake kiran mu? Daga Ahmed mai To zabi tambaya a wani rukuni za a karanto maka? A rukunan akwai bangaren masu taɓin hankali mahaukata, akwai bangaren guragu, akwai bangaren makafi, akwai bangaren kutare, sai kuma bangaren kurame. An sake ba irin naka yanzu wani bangare kake so a wani rukuni kake so a karanta maka cikin rukunan nan da muka karanto? To a bangaren guragu
to tambaya ta nawa wannan bangaren akwai tambaya ta nawa tambayoyin ne daga ta 1 zuwa ta 10 a daga ta 1 a bangaren guragu daga ta 1 ne zuwa 5 tambaya ta 5 to Bahaushe ya ce wai gurgu yana gani me karshen za a take shi ko to ba haka amsa take ba an yi ga za a take shi ai zai yi magana mana na gani za ta gaskiya faɗi wallahi zai magana to ba sai ba ba menene amsan gani Bahaushe yakan ce wai gurgu yana gani akan sare sanda a dake shi da ita akan dauki sandan shi ko a sare sanda ba to ai kaga ita ce wadda take dole da ita yake tasarifi ko yake amfani to kaga akwai alaka shi kanta za a dauka a buga mishi ko kuma a ciro sanda din da sauransu ai akwai wanda yake Allah bai mai bambanci ana gani an take ko ban muga dauki sanka buga maka a bibi ne dai hello to amin tare da ke to Farida Suleiman barkanki da shigowa a wani bangare za a karanta miki alhamdulillah to muna godiya sosai wani bangaren ne bangaren kutare ko guragu ko kurame ko kuma makafi ko masu tabin hankali to bangaren makafi wannan ya kansa to tambaya ta nawa za a karanta miki daga tambaya ta 3 zuwa ta 11 Farida daga tambaya ta 3 zuwa ta 11 Bahaushe ne yake cewa wai duk daya to da gaske amma kuma ba haka amsa take akwai wanda ya gonto mun gode sosai Farida ba haka amsa take ba ai Malam ya san wannan tambaya wannan amsan ko Malam to bari mu ji a ga shi da ya bashi da ya fasin kan shi a kai za ka karshe mu sharhi da me ina ne sharhi ko makaho a duhu ne ko makaho yayi dare makaho yayi dare yace duk da tunda dama ba gani yake duhu da sauransu kaga yanzu irin wayannan kaga yanzu wanda aka yi na gurgu wani lokaci karin magana sai ya ƙara lalata na kasawan yanzu alal misali yanda aka ce gurgu na gani ake duka shi da sandan shi ko ba sare sandan shi ai ba haka bane wani gurgun in ya kama kafanka ka gane akwai wani fada da aka taba yi a nan hotel 17 da kungiyan guragu suka zo hotel din wayannan masu turawa sai aka ce a kore su taro ne irin na siyasa din suka ce ba za su fita ba su ma mutane ne kaman kowa sai wani dan sanda ya zo ya ce sai su tafi kaman wasa fa sai ya sa kafa sai ya tura guda wallahi bani da wani a cikinsu yana kwance kaga dai kama kafan dan sandan nan ya rike wallahi ban san abin da yake ma dan sandan nan ba dan sandan nan ihu yake yi ya buga ma gurgun nan sanda gindin bindigar shi ya buga ina ciki ana taro wani ya zo ce mun kai zo ga mutanen ka nan fa ana faɗa da su da yan sanda ni abinda na fito na samu sauran sun zagaye sun ce ba wanda zai shiga tsakaninsu dan sanda ne fa yana tsaye da uniform da komi ya kama kafan shi ya riƙe to wani lokaci sai a ɗauka cewa sai saboda kaman karin maganan ya yi armashi sai a lalata kaman yadda akan ce da wuya kaman wuya gurguwa da auren nesa ai ba guragu ba su auren nesan ba ne ba abin da ya haɗa auren gurguwa da nisa in ka ji wannan sai ka ɗauka cewa to lallai saboda gurguwa ce ba za ta je ta aure nesa ba me ya haɗa tafiya a ƙasa za a je ina ga karin magana yanzu ta samu miji a ilori da ita da mai kafa ba mota za su shiga su je ilorin nan ba mota za su je to me wuyan a ciki to asalin karin magana ne ranka daɗe da yake daɗaɗɗiyar karin magana ce tun zamanin kafin zuwan mota a ƙasa ake ana zuwa tafiya a kafa za a ɗauki kayan rataya a rataya a tafi har da amarya da zago to in aka yi tafiya kwarai kuwa ba jaki
to jaki akwai jaki a doki to ai ba ko ake da jaki sai irin ga wancan. ta ayi sai a sa ta a doki a shi jaki sai jaki gata. ko jaki shi da ma jaki gidan kowa yake ai jaki ba sai dan gata ba doki ne za a ce sai dan gata jakuna ga sai wato dole in za a fahimci wannan karin magana na da kaman wuya sai an koma daki dako sosai yauwa kuma wato shi ba za a dauki amarya ba ba za a ɗauki ba za a goya ta ba a kai ta wurin ango ya ɗauke ta wato abinda nake magana karin magana ne amma wato sai ya ƙara lalata na kasin ka gane sai ya nuna kamar yanzu alal misali yanzu wani ya zo ya ce min za a yi ma jigun wani abu ma ya fi kowa baki shine ma yake ƙwarar mai kafa ka gane amma ka ga wannan karin magana da ake cewa menene wanda ake ce makaho gurgu na gani akan sare sanda shi a bige shi ko a sare sanda a sare itaci to ina tsaman ba lokacin da aka karin wannan ba a san da ga wani yadda ya kan layi ko ya kai wajen minti 5 ko ai hakuri hello wa alaikum salam wa rahmatullah